سنانا سمان محمد مريري بسهولة فلسطين ترون ولا هيرة لكوتي كما ببنبو انتكي نهان غالبا دائم ميان جو دا سد انا وانك موتا انا لا يالو انا اي تشيدا كينا اما كينا رو ابن دنا كسوين تو ينزو انتكي نهان ميان زو غالبا نيري وانا اموني مي كوتي ني بسنن باوي وانا ابن التارا با كما يازو يا حلبا من قوها كما سنن نيري حقي نهان كسو ابيمن اتيمكان اتلفن sannan ne kuma abi mai haƙƙi na bisa gare saboda yanzu a haka ban sai yadda zan gina rayuwata ba a haka sunana Usman Muhammad Mariri bisa wajen Palestine turin wara hira da kuɗi na'am to gashi mun same ka wannan wuri wato gidanku inda kake kwana gashi kuma baka da kafa daya ya kai wannan lamarin ya faru da kai eh ni dai da farko sana'ar wankin mota da kai waken rawal ingiran ruwa muna wankin mota da machine ba muna wankin mota da machine sai an kawara bugun rodi ana canza kwalbati ta gwamnati wanga gwamnan da an kai to sai mun kaje muna ibar rodi da yake an gayi cikin gidan rediyo an ce ko iba nashi ne to sai mun kaje muna ibar rodi sai wani dan sanda ya zo da marice bayan mun buga kure mai kwashi shi ta taya da shi to wan su ake sai ya koma dawowa muna bakin kasuwar kana muna bugun rodi da ya dawo sai ya kara kuran mutane sai mutane da irin ba aruga hakan gaba ni ma ana cikin wa'anda ba su ruga ba ina ce mai mai gida ba ka diba mana ko gurmumun ka haya muka ansosu kuma har bakin silma saboda Allah yanzu za ka ciwa kuma mun zo mun buga abonga kuma ka tayar da shi nan ne mun fara ana abonga sai ka ciwa wallahi wallahi yana halibi na gaban mutane akwai shiru akwai kowa da kowa gaban kowa an kai da rana ra'as sabar misalan karhi wallahi wallahi yana halibi na ce to ka raban da nan mami kawai azaman bindiga ga kawa kawai halwa kuma babban bakin ciki na hawan galibin da mai yanzu da sadda ina wankin mota ina lahaya lau ina iya ci da kaina amma kaina ru abin da naka sani to yanzu bakin ciki na ma yanzu ga ni dai ba dan dan wani mai kuɗi ne ba sannan ba wai wani abu na tara ba kuma yazo ya halban man kafa kuma sannan ne ni dai haƙƙi na naka so abi min a taimakan a tallafan sannan ne kuma abi mai haƙƙi na bisa gare saboda yanzu a haka ban sai yadda zan gina rayuwata ba a haka kuma ni dai ban iya zuwa in ce wani ya taimaka min da abin ga komai na riga na saba da inda dan makaina dan hakan gara an kaman ni ba amma adalci ba kuma sannan an zo an shi tuwan ga mutane ɗin haka an cuta to tun lokacin da shi yama wannan harbin to su wane ne suka doke nauyin ka aka tai asibiti har aka kinne maka kafar da an ka tai asibiti yan sanda sun ka bada wani abu yan gidanmu ganne na su sun ka hada wani abu an ka hada an kai mai aiki to kamar su nawa ne sun ka baya su wa an can wallahi ba san ko nawa ne sun ka bada ba ni dai kawai na ga an mai aiki sai yaya ta ga mun cewa yan sanda sun kawo wani abu an hada an bada to misali yanzu bayan an sallame ka asibiti shin ko akwai wata hubbasa da sun kai akan ka wallahi ba abin da sun kai akai na ni dai ban sani ba wallahi to kun tai kun neme su kun je ya aka kwana kan shi wanda ya ma wannan lahani iyan ne na sun je sun neme shi amma ban sanan mu yadda sun kai su ba na'am to yanzu me kake bukata ni yanzu abin da nake bukata abi ma haƙi na a ja ma haƙi na sannan ne kuma taimakon in yi watsin zanke in wata sana'a wadda nake ran dai sana'ar da nake da yanzu ka ga ban iya ta aikin wankin mota ne nake kuma baya da za a yanzu in yi shi a hakan ga to misali yanzu ko akwai wanda suke bukatar su taimaka maka kana da number waya gaskiya da yake radda abu ya faru ranar waya ta taba ci wallahi to ka aminta a sa number waya wani dan uwanka a wannan video eh na aminta ko wanda za su taimaka ma domin ka samu jari kai sana'a ana iya sa account number ta wani dan uwanka ka aminci eh na aminci ana iya sa account number da karshe me za ka ce da karshe ni abin da zan cewa shine dan girman Allah abi mai haƙƙi na taimaka min saboda Allah saboda ni dai gaskiya ba dan dan wani ne ba sannan kuma sana'a ƙarfi ne kai kuma yanzu ba hakan gaba zan iya yin wannan sana'a ba
kuma ko inna ta wata ran wallahi ni ta kadibu Allah ya shirya sani da kanni na ma an da karatu wallahi ni abin da nake tsara karshe da Allah ya taimaka min sunan ne kuma irin an ga hukuma in a babba su bin daga ko kuma a ba doka su saboda ana iya samu matsala ta ran kuma to shikenan Allah ya sa a dace ya faru wallahi kike da shi wannan ban Allah kane na ne uwan mu dai uban mu dai ni ya shi ce to kin ji bayanan nan da yayi ko akwai wani abu da zaki kara eh akwai abin da zan kara ina kira ga hukuma hukumomi ma musamman na kare haƙƙin dan adam da su taimaka su tallafa su shigo ciki domin a kwatan mu wanga yaro haƙƙin shi to haƙƙi kina nuhin cewa babu wani adalci da ya samu ne babu wani adalci da ya samu suwa suka dauki nauyin shi kula da ita kafar tashi da magunguna mu mun ka dauki nauyi ne dalili na nace mu mun ka dauki nauyi ne 32 kawai na hada mu da su sai 5000 na gadon asibiti baya gare shi ba abunda son ka koma guda mana ba su sake zuwa ba to ku kun kashe nawa gaskiya mu in ba takaddun na an ka dauko an ka tattara ba don sun mana alƙawalin mu aje komi ko na parastimal kuna da su yanzu haka don haka muna da su kasa duk abin da aka bukata na takaddun da mun ka zauna asibiti muna da su don haɗi cewa duk abin da mun ka san mun kashe to mu tattara shi mu aje kan mu bari su salwanta sannan sun mana alƙawalin na za su tsaya akan case din za a kwatan mu yaro haƙi ne yanda duk ya kamata yanda ya dace amma gaskiya ba mu ga haka ba shi ma addalilin mu na shigar da ƙara na ji an saki wannan dan sanda to bayan kun ga an sake shi ba ku sake tuntuɓa su ba dalilin da yasa ba mu sake tuntuɓa su ba ana gobe za a sallame shi asibiti shi yayan mu ya ta kiran waya ya hada musu ana buƙatar ƙarahuna ga lokacin kuɗin mu ba mu da su da ya hada musu sai son ka ce to a tambaya ƙarahunan daga nan ba mu sai ba su sake waiwaya to kasancewa kuna gari guda ne misali Dugu Sauni kamata ya ce ai misali kun tahi tunda kun kira ba duka ba sai ku tahi kun yi wannan dubarar gaskiya ba mu yi wannan ba saboda ganin mun kai mu haya kamata abu mu an ka cutata mu mu an ka illata mu wa ga ya dudde wani mataki na lallaba a bi abin nan a rubu ta hanyar sulhu mun bi shi saboda ko ya tsaba wanda ya nuna musu ba wanda ya bace su amma sun mana haka to in mun ka iske su ina mun ka san abin da zai biyo ba don haka mu ba wai wayar da mun kai musu to yanzu shi wannan yaro kasancewa yana matashi ne ko ya shafadi tashi ne ya nemi halali ya she yana wanke mota da mashin gashi kuma Allah ya jarabce shi da wannan jarabawa ta ya rasa kafa guda sakamakon wannan matsalar da ta faru da shi da wannan jami'in tsaro to wani kira za ku yi da al'umma ko kuma koke muna kira ga al'umma da a taimaka mana da addu'a da kuma mai duk hali ya taimaka ma wanga bawan Allah maraya da abin da zai yi sana'a da abin da zai dogara da kai ne be da shi sannan wanda duk ya kalle shi ya san ba cikin jin dadin rayuwa yake ba yana hankuri ne da inda Allah ya aje shi to kuma ga yanda Allah ya yi da shi don haka muna kira ga al'umma da su taimaka ma rayuwar shi su tallafa ma rayuwar shi to ga masu buƙatar sanin inda kuke ko kina da number waya eh muna da number waya sannan muna zaune Zamfara State Tudun Wada Hira da Kwadi to kina ya kin haddace number waya 081 31 37 73 21 to ko kuna da account number ko da wasu za su taimaka mu shi ne muna da account number sai dai yana dan nisa sai na bi doshi ne dota karanta mana ita account number Balkisu Ibrahim Sanusi 23 79 37 80 08 sunan banki Zenith Bank to Allah ya sa a dace amin mun gode